Kai tsaye withdrawal nawa kenan daga cash links 5. Wannan ba sabon update bane, tsoho ne tun 2014, 2024, sannan kuma suna biya har yanzu. Sannan babu platform ɗin da ya kai su biya kamar su Letshare, su Wabot, Harmony 6 duk ba su kai wannan platform ɗin biya ba. Sannan wannan abun su ma sharp and quick ne kamar na Wabot. Da kana yin withdrawal kawai za ka ga kuɗinka ya tafi, gashi nan dai kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Sunan su kan biyan naira 240 ne duk 24 hours per account ɗin da ka connecting, za ka samu points 2,400 wanda yana matsayin 240. So haka abun na. Sannan su kan ɗauka withdrawal charges fee na withdrawal 15% ne. Yanzu haka na yi withdrawal within seconds, bari na shiga, kun ga balance ɗina ya canja, bari na shiga transaction history, yanzu za ku ga kuɗin ya shigo nan 8:07. Ina sakawa da ka taɓa withdrawal kuwa abun sharp ne kafin ma can ya nuna maka